Namijin gaske baya dainawa ko da yayi rashin nasara. Idan ya rasa zai tashi, idan ya koma rasawa zai tashi, a koda yaushe zai ci gaba da gaskatawa. Wannan shine mazantaka, namijin gaske. Baiwar samun ƙarfi, baiwar jajircewa a kowace irin rayuwa, baiwar gaskata mafarkinmu da kuma yunƙura tunaninmu. A wannan rayuwa mai cike da ban mamaki da kuma ƙalubale, na karya marasa ƙarfi, baiwar ƙarfin hali. Duk burin mutum da yake son cimmawa ba tabbas bane. Mutane da yawa za su iya farawa ba tare da komai ba, amma kuma sai ƙarshen yayi ban mamaki. Wasu mutanen na tafiya tare da ɗaukar darasi, suna fuskantar ƙalubale da kuma samun abin da suke so. Komai matsayinka a tare da su, ya kamata kai gaba, tunda kana buƙatar hakan. Ba za ka bar mafarkinka ya tarwatse ba. Mun san za mu iya. Za mu daina sauraron muryar da ke ambata mana rashin nasara domin canza wasu abubuwan. Me ya tunaninka na dainawa bayan ka yi takun farko? Namijin gaske baya jiran kyakkyawan yanayi domin aiwatar da abin da yake so don cimma mafarkinsa. A ayyuka muna ci gaba, a koda yaushe muna ɗaukar darasi. Komai zafin hakan, wata rana za mu bar tarihi, za mu yi alfahari da kanmu.